alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Yan uwa ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha ta mai albarka da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani wannan shine bidiyo na biyu a cikin jerin bidiyo da za muke yi na yadda za ka haɗa BTO website da version 5 kenan 2025 update. So kamar yadda za ku gani a last video mun tsaya inda muka sayi domain da hosting, inda lokacin da muka sayi domain da hosting har muka ɗan yi ya kasance ba a turo mana ba su nuna mana successful ba muka yi musu request. To kamar yadda za ka gani kai ma ko da ya nuna ma wannan error to za ka iya zuwa direct ka buɗe ticket kamar yadda muka yi a wannan bidiyon. Idan kuma ya wuce successful tun da wannan matsalar ba matsala ne wanda yake faruwa a koyaushe ba, sai irin by mistake, so ko da irin dai by mistake dai, so na riga na nuna muku yadda za ku yi fixing na wannan matsalar. Kamar yadda za ku gani bayan na yi fixing na wannan matsalar za ku ga cewa ga nan a Gmail ɗina sun riga sun turo min saƙo na sun yi reply a wannan ƙorafin da na yi. Idan kun duba za ku ga ga nan sun yi min reply a kai. So dama ko ka yi ƙorafin ko da ka samu issue ko baka samu issue ba, idan baka samu issue ba ka riga ka yi payment successful, abin da za a turo ma su ne waɗannan saƙunan da za ka gani guda uku. Saƙo na farko domain registration confirmation, saƙo na biyu cPanel login, sai kuma invoice confirmation, wannan dama shine na payment. To kamar yadda za ku gani, so da zaran ka riga ka sayi domain da hosting kuma ka jira suka turo ma credential naka, bayanan da za ka yi login da na cPanel naka, abin da za ka yi kawai shine ka zo ka buɗe wannan saƙon da aka turo ma na cPanel login. Da zaran ka buɗe shi za ka duba a ƙasa za ka ga ga nan sun tura ma ainihin cPanel login naka kamar haka. Wannan shine link da zai kai ka direct control panel naka, link na farko, kuma wannan shi ma link ɗin na biyu idan ka taɓa shi direct zai kai ka control panel naka, ma'ana cPanel. Wannan shine username, wannan shine password, a haka za ka gan su idan ka riga ka yi payment na domain da hosting. So ba tare da ɓata lokaci ba a wannan bidiyo shine za mu shiga cikin aikin gadan-gadan domin ku ga yadda za ka yi amfani da script wannan script version 5 domin ka yi ma kanka BTO website wanda yake amfani kuma yake da kyawu sosai. So abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan link ɗin, duka ɗayan biyun nan kowanne link ka taɓa zai kai ka cPanel. So da zaran ka taɓa link ɗin zai kawo ka cPanel kamar haka. To bari mu jira mu koma wannan ya ba mu matsalan SSL due to rashin ba a saka S gurin HTTP nan ba. So kamar yadda za ka gani direct zai kawo ka cPanel kamar haka. Idan a cikin Gmail ne ka shigo za ka ga cewa browser ɗin da zai kawo ka browser ɗin cikin Gmail ne. To abin da za ka yi next shine za ka zo ka taɓa wannan dot ɗin da suke sama guda uku. Da zaran ka taɓa su za su baka option inda za ka koma cikin Chrome browser domin ka yi aiki, inda za ka fi jin daɗin aikinka. So ga nan open in Chrome browser, direct ya riga ya zo da ni a nan. Bayan an zo da kai a Chrome browser, kamin ka yi komai abin da za ka yi ka tabbatar ka maida browser ka desktop site, za ka sake koma ka taɓa wannan dot ɗin guda uku. Da zaran aka baka option haka sai ka zo daga ƙasa za ka ga ga nan inda aka sa desktop site, sai ka yi ticking na wannan box ɗin. Da zaran ka yi ticking na wannan box ɗin shikenan browser ka zai koma desktop site, ma'ana kamar kana amfani da kwamfuta kenan. So abin da za ka yi next shine za ka koma ka yi copy na wannan username ɗin da password da suka turo ma. Kamar yadda za ku gani wannan shine username ɗin. So zan yi copy sai in je in paste. So kamar yadda za ku gani na sa username ɗina, zan sake komawa sai in yi copy na ainihin password ɗina kenan. So shikenan zan komo zan sake zan yi paste na shi a nan. To kamar yadda za ku gani da zaran ka sa password naka da username wanda suka turo ma za a kawo ka cikin cPanel kamar haka.
to wannan shine cPanel. A nan za mu yi duk wani abu da za mu yi wanda ya ƙunshi aikin da za mu yi na building na ainihin website namu. To zaran aka kawo ka cikin cPanel ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za ka yi na farko shine za ka zo ka nemi ina ne file manager, sai ka shigo wannan file manager ɗin kai tsaye. Da zaran ka shigo file manager zai buɗe ma guri kamar haka. Idan ya buɗe ma guri kamar haka za ka ga cewa daga nan wannan ɓangaren za ka ga akwai folders kamar haka. To folder da za ka shiga shine wannan folder na public_html. Wannan shine folder da za ka shiga inda za ka yi building website naka. Idan ka shiga wannan folder na public_html za ka tarar da wasu file cikin wannan folder kamar haka. To abin da za ka yi shine duka waɗannan file ɗin za ka goge su, ba a buƙatar file ko ɗaya a wannan gurin. Saboda haka abin da za ka yi kawai za ka taɓa, da zaran ka taɓa kana so ka yi marking nasu all. Idan ka duba daga nan gefe za ka ga inda aka sa select all, sai ka taɓa select all. Idan ka taɓa select all sai ka komo daga sama za ka ga delete nan, sai ka yi delete. Shi ma idan ka taɓa delete ɗin za ka ga wani box nan inda aka sa skip the trash, to sai ka zo ka taɓa, saboda ba ma so su tsaya mana a trash, muna so mu soke su ne gaba ɗaya saboda ba amfani da za mu yi da su. To zaran ka goge wannan shikenan. A nan ake buƙatan za ka saka file naka, ma'ana template wanda za ka yi integration nashi, ka canza shi, ka sa bayananka, ka canza script ɗin ya koma zuwa website naka. So wanda suke buƙatar wannan script ɗin kai tsaye za ku iya muni magana ta WhatsApp. Idan kuka duba a description ko kuma a first comment za ku ga number bayananmu wanda zai kai ku WhatsApp, ku yi magana da mu kai tsaye domin mu sayar muku wannan script, kuma za mu sayar muku shi a cikin farashi mai sauƙi. To abin da za ka yi kawai shine ka zo ka taɓa upload. Da zaran ka taɓa upload za a kawo ka guri kamar haka, sai ka zo nan inda aka rubuta select file. Da zaran ka taɓa select file sai ka shiga wannan media picker, zai kawo ka cikin file storage na wayanka. Abin da za ka yi idan ka shigo nan shine za ka duba idan a WhatsApp na tura ma file ɗin, za ka je a folder ka na WhatsApp ka je ka nemo file ɗin inda yake. Idan kuma a download yake za ka shiga a download ka ɗauko file naka. So ni yanzu nawa file ɗin yana a cikin ƙasan file manager na storage ɗin wayana, saboda haka yanzu zan zo zan yi amfani da shi. Kamar yadda za ku gani wannan shine file ɗin, za ku gan shi a haka, an rubuta mai mamustapha/zip. Kamar yadda za ku ga, ina so in nuna muku shi, wannan shine a haka za ka gan shi. So da zaran ka zo ka taɓa zai dawo da kai guri kamar haka inda za ka jira shi ya gama loading. Da zaran ya gama loading za ka jira shi ya kai 100%. Idan ya kai 100% kuma za ka jira shi ya zama green, wannan gurin da yake tafiya. Za mu ɗan yi skipping mu jira shi ya gama loading saboda kada bidiyon ya yi tsayi. Kamar yadda za ku gani ga nan ya cika 100% kuma ya yi green, ma'ana ya sauka kenan a cikin file manager namu. To shikenan sai ka zo ka taɓa wannan gurin da aka sa go to back. Da zaran ka taɓa wannan gurin da aka sa go to back zai dawo da kai ainihin cikin file manager kamar haka. Abin da za ka yi shine za ka zo ka ɗora hannunka a kai kamar yadda za ku gani, sai ka zo ka duba nan za ka ga inda aka sa extract, sai ka taɓa kai extracting nashi. Da zaran ka taɓa sai ka ƙara zuwa nan inda aka rubuta extract files, sai ka zo ka danna shi. To shikenan duka wani script ɗin zai extracting files ɗin za su sauka a cikin file manager naka. So mu ɗan jira. So kamar yadda za ku gani ga nan ya riga ya gama extracting. Idan kuka duba za ku ga duka files ɗin ga su nan sun sauka. To da zaran ka gama extracting nashi sai ka zo ka goge wannan script ɗin mamustapha.zip. Mun gama amfani da shi, za mu yi deleting nashi kuma ba mu buƙatar shi a trash, mun gama amfani da shi a nan. So shikenan mun riga mun extracting na script namu. Bancin mun gama wannan, me ake buƙatan kai? Abin da ake buƙatan kai next shine za ka zo ka taɓa wannan icon mai alamar cPanel domin ka koma ainihin home page na cPanel ɗinka.
To ran ka dawo homepage na cPanel ɗinka abin da za ka yi gaba shine za ka buɗe email account da kuma ainihin database, su ne abubuwan da za mu yi creating yanzu. Yanda za ka yi creating na email account ɗinka shine za ka zo za ka duba daga sama option na farko inda aka sa email account. Kamar yadda za ku gani ga nan mun shigo a email account, zai buɗe ma guri kamar haka. Da zarar ya buɗe ma guri kamar haka, daga nan za ka ga inda aka sa create, sai ka taɓa create. Ga guri nan za ka sa duk abin da ka ga dama, ga domain namu nan internationalforex.com.ng. So email ɗin muna so ya kasance info@internationalforex.com.ng. sai kuma wannan gurin da aka sa send new password, sai ka zo da ka taɓa nan kai generating password. So akwai abin da ake buƙata domin duka waɗannan password ɗin da Gmail za mu yi amfani da su nan gaba kaɗan. So saboda haka ya zama dole ka samu guri inda za ka rubuta su, ko da a cikin notes ɗin wayanka ne ko kuma a wani message na WhatsApp da za ka kai su. Yanzu zan yi copy na wannan password in je cikin notes ɗin wayana domin in ajiye shi, saboda idan na zo amfani da shi na san inda zan samo shi. So kamar yadda za ka gani na zo notes ɗina na yi pasting na wannan password ɗin da na yi generating. To zaran ka gama sai ka zo nan ka taɓa create. Da ka taɓa create, so ga nan mun riga mun yi creating email. Idan kun duba za ku ga ga nan you create info@internationalforex.com email. So sai mu zo shi ma wannan email ɗin da muka buɗa mu yi copy ɗin shi, saboda shi ma mu je mu ajiye shi, saboda za mu zo inda za mu buƙace shi. So za mu zo nan shi ma mun yi pasting nashi. So yanzu shi kenan mun riga mun gama buɗe email. Abin da za mu je a kai yanzu shine database. So sai ka sake dawowa wato homepage naka na cPanel. Da zaran ka dawo, abin da za ka yi inda za ka je ka buɗe database shine za ka zo ƙasa. Idan ka yi scrolling ƙasa za ka ga guri inda aka rubuta database wizard. Akwai a wani hosting za ka ga MySQL database wizard, a kuma wani hosting ba za ka ga wannan MySQL ba, kawai database wizard za ka gani. To duka ɗaya ne, sai ka shiga inda aka sa database wizard ɗin nan. Da zaran ka shiga zai buɗe ma feji kamar haka, zai sai create a database. Sai ka zo ka sa misali za mu sa @data. Ga wannan na username ɗin mu, so kawai za mu ƙara da username na data ɗin mu kenan. Yanzu an rubuta data. So za ku ga in kuka duba daga sama za ku ga nan ya yi min creating na wannan word, na wannan letters ɗin, da kuma su name ɗin da na rubuta na data. Sai kuma username na database ɗinka, shi ma za ka iya sai ka sa haka data kawai ka bar shi a haka. Sai kuma nan generate password. So shi ma nan za ka zo ka yi generating password saboda ya kasance very strong. Idan kai generating daga nan za ka ga ga yana an noma generate, an noma ainihin password ɗin da kai generating, shi ma sai ka zo ka yi copy ɗin shi gaba ɗaya. Idan ka yi copy sai ka je ka samu guri ka ajiye, saboda za mu zo inda za mu neme shi. So ga nan na riga na yi copy, sai in zo nan in danna I have copied, sai ka taɓa use password, direct zai zo za ka gan shi ga nan very strong 100%. So ga nan mun riga mun yi creating. So sai nan shi ma za mu zo, tunda already da username da database duka su iri ɗaya muka sa, saboda haka kan ga ɗaya kawai za mu yi copy. Shi ma mu je can cikin note ɗin mu ajiye shi, saboda za mu buƙace shi a gaba kaɗan. So wannan kenan. Shi kenan sai ka zo ka yi ticking wannan all privileges ɗin nan. So shi kenan sai ka zo ka taɓa make changes. So zaran ka taɓa yanzu shi kenan mun riga mun gama creating database, kuma mun creating Gmail. Yanzu za mu sake dawowa homepage na cPanel namu. So zaran ka riga ka yi creating waɗannan kuma ka riga ka kai su ka ajiye, shi kenan mun gama. Abin da za mu je next step shine za mu shiga phpMyAdmin domin mu yi importing na SQL namu. Abin da za ka zo kawai za ka zo nan database, wannan option na farko phpMyAdmin, a nan za ka shiga. Da zaran ka shiga wannan phpMyAdmin ɗin zai kawo ka guri kamar haka. Mu jira ya buɗe mu ga. To kamar yadda za ku gani wannan shine phpMyAdmin ɗin. Sai ka zo ka jawo, ka yi zooming ka yo sama, za ku ga database ɗin da na buɗa nan shine na farko. Kawai sai ka taɓa jikin database ɗin, ka tabbatar ka taɓa jikin database ɗin, kun ga ya nuna minus ya buɗe kenan.
so da zaran ya buɗe sai ka zo nan ka taɓa wannan layukan guda uku da suke sama ga nan, idan ka taɓa su za a baka option sai ka zo ka yi selecting na import. So wannan import ɗin abinda za ka yi exporting shine SQL. Lokacin da idan ka sayi script a guri na zan tura ma file guda biyu, zan tura ma .zip kuma zan tura ma .sql. To already .zip kun ga inda muke amfani da shi a cikin file manager muke amfani da .zip. Shi kuma .sql yanzu za mu yi amfani da shi a nan gurin cikin PHP My Admin. Saboda haka za ka zo nan inda aka rubuta choose file sai ka taɓa wannan choose file shi ma ka zo ka shiga media picker ko kuma kowane option aka baka ya danganta daga option ɗin da wayanka take badawa. Sai ka zo nan shi ma za ka ga wannan file ɗin kamar haka new top of .sql sai ka shiga ga nan ya riga ya zo. Shi ma da zaran ya zo abinda za ka yi kawai sai ka taɓa import. Da zaran ka taɓa import zai yi loading shikenan zai sauka ga nan ya riga ya sauka. Idan ka duba za ku ga column ɗin shi nan duka sun sauka. Wannan kenan. To da zaran ka zo wannan abinda za ka yi next shine za ka shigo nan ƙasa wannan option na ƙasa za ku ga nan an rubuta system users sai ka shigo nan sai ka taɓa wannan system users ɗin. Idan ka taɓa shi system users ɗin za ka ga nan ya buɗe mana wuri kamar haka sai ka zo nan ka taɓa edit. Ku lura da kyau sosai, idan ka taɓa wannan edit ɗin to zai kawo ka guri kamar haka sai ka zo ka yi editing na wannan system name da system username da system token. To wannan bayananka na admin dashboard ne, ma'ana admin control da za ka dinga controlling website naka. To wannan sai ka zo ka canza shi ka sa sunan website naka. Misali wannan website ya sunan shi International Forex Data. So sai kuma wannan username ɗin sai ka zo za ka iya rubuta admin. Ni da aiki nake yi zan bar su admin kai kuma za ka iya sa username password naka da kake so. So shikenan sai ka taɓa go. Shikenan ka riga ka canza username da password ka saka naka. So da zaran ka gama wannan abu na gaba da za ka yi next shine ka zo nan gurin subscribers. Kamar yadda za ku ga wannan script yana da updating na KYC update. So dole za ka yi wannan database ɗin za ka yi mai creating column. So abinda za ka yi shine in ka zo nan wurin subscribers ɗin nan daga nan za ka ga alamar plus ɗin nan. To wannan plus ɗin shi za ka taɓa. Idan ka taɓa wannan plus ɗin zai buɗe ma guri kamar haka kuma za ka ƙara ganin wasu option guda biyu columns da kuma indices. So sai ka shiga wannan column ɗin sai ka zo ka taɓa shi ma plus ɗin nan da na jikin shi kamar haka. Da zaran ka taɓa plus ɗin nan shi ma za ka ga ya baka option kamar haka. So sai ka zo wannan option na farko new ɗin nan ga nan shi za ka taɓa jikin new ɗin nan za ka taɓa. Zai kawo ka inda za ka yi creating wato ainihin column ɗin nan. Column na farko da za ka yi creating shine S small letter S KYC capital letter. Shine za ka yi creating sai ka zo wannan gurin length and values ɗin nan sai ka zo ka rubuta 11. Ka zo ka rubuta 11 kamar yadda za ku gani. Sai ka zo nan inda aka sa online transaction ka yi ticking nashi shikenan sai ka taɓa save. Shikenan mun creating column na farko, dama column uku ne za mu creating sai ka dawo ka sake taɓa new. Idan ka zo ka sake taɓa new sai ka sake zuwa ka rubuta S KYC update kamar yadda kuka ga na rubuta shi S small letter K capital letter YC small letter D capital letter ATE small letter haka za ka rubuta shi kamar yadda ka gani exactly. Sai ka zo nan gurin ANT ɗin nan sai ka mesa shi bacha. Sai ka zo length ɗin nan ka rubuta 50. Sai ka zo nan collation ɗin nan sai ka taɓa shi sai ka yi ƙasa ka zo ka yi selecting na lighting underscore Swedish. Ina yake lighting Swedish ga nan shi za ka yi selecting sai ka zo shi ma ka yi ticking online transaction ɗin nan sai ka yi saving. So bancin ka yi creating column na biyu sai kuma column na uku za ka dawo ka sake taɓa new ɗin nan sai ka zo ka sake creating wannan column shi kuma za ka ga ya baka S small letter virtual account. So kamar yadda shi ma kamar yadda ka gan shi haka shi ma a haka za ka rubuta shi exactly. Shi ma ka zo ka zaɓi bacha ɗin nan sai ka zo length shi kuma ka sa shi 200
sai ka zo collation ɗin nan shi ma ka zo ka zaɓi Latin_Swedish kamar yadda za ku gani. Shikenan sai ka zo ka taɓa wannan online transaction ɗin ka yi ticking nashi sai ka zo ka taɓa save. To bayan mun yi wannan shikenan mun riga mun gama da creating na wannan column kenan. Shikenan abinda za ka yi kawai shine za ka sake komawa cikin ainihin cPanel naka. To kamar yadda za ku gani wannan shine cPanel namu. Da zaran ka dawo a home page naka na cPanel sai ka sake dawowa cikin file manager domin ka je ka yi connecting na ainihin database ɗinka da ka riga ka yi creating da script kenan. So sai ka shigo file manager. Idan ka shigo file manager zai sake dawowa da kai guri kamar haka, kana aiki da waya ne ba da kwamfuta ba, amma wayanka yana desktop side, saboda haka ba za ka yi double click ba zai yi aiki ba tunda a waya kake aiki, saboda haka dole za ka yi dabaru. Za ka zo nan, idan ka zo nan gurin wannan folders ɗin, abinda za ka taɓa shine wannan plus ɗin, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa wannan plus ɗin za ka ga wannan folders ɗin na cikin public_html sun buɗe, sai ka zo ka taɓa plus wanda yake a jikin core. Idan ka taɓa plus wanda yake a jikin core shikenan sai ka zo ka taɓa modal. Wannan folder ta modal ba ta da plus, to zaran ka taɓa ta in ka dawo za ka ga nan modal ɗin ya riga ya buɗe. Sai ka zo wannan file ɗin na 5 da aka rubuta ma modal.php, shi za ka ɗora hannunka a kai ka dahe zai baka option, sai ka shiga option na edit. Da zaran ka shigo wannan option ɗin na edit sai ka zo ka ƙara confirming edit, sai ya kai ka cikin inda za ka yi edit. To zaran ya kawo ka edit ɗin sai ka yi zooming a hankali. Wannan gurin dole sai ka lura sosai saboda so tari da yawa za ka zo by mistake ka ɗan goge wani abu ko ka ƙara wani abu a nan gurin, to website ɗinka za ka ga ba zai buɗe ba kuma ba ka san inda matsalan ka yake ba. Kamar misali yanzu nan gurin in kun lura, idan ka goge wannan, dalilin da yasa ake so ka lura da kyau, yanzu misali idan na goge wannan, kin ga na goge, so database ɗina da zan rubuta idan yana farawa da capital letter, ai kun san dole zan taɓa wannan icon domin idan ina so keypad ɗina su koma capital letter ko. So idan na taɓa wannan icon maimakon capital letter su fito, bancin capital letter sun fito, a nan akwai abin da zai goge. Abin da nake so ku sa idanunku a nan ku gani. So za ka gani yanzu da na taɓa wannan za ku ga yanan duka wa'innan column ɗin na goge. To irin haka za ka ga baka san inda ka samu matsala ba, sai ka ga ka je can gurin aikin website ɗin naka ya ƙi buɗewa. To dole sai kun lura da wannan sosai, kana kallon abin da kake yi kuma kana kallon aikin da kake. So wannan kenan, yanzu zan maida column ɗin da suka goge ga su nan kun ga na dawo da su. So yanzu zan koma can inda na ajiye wannan database ɗina sai in yi copy in zo in yi pasting idan za ta hau. Za ku ga ga nan na zo na yi copy. Ga nan na zo. To ga nan. Kun ga na zo na yi copy amma ba a ban option na pasting ba. To dole zan taɓa, zan yi aiki da abin da yake a cikin clipboard ɗina. Za ku ga nan yanzu in yi pasting. Ga nan na yi pasting. To wannan database name kenan, sai kuma option na biyu database username, shi ma za ku ga kamar duk abu ɗaya ne, saboda haka shi ma zan zo in yi pasting. To shi ma in kun lura nan gurin gogewa ko nan na yi mistake na goge wani abu, na goge wannan column ɗin, so dole zan sake mayar da shi. To idan ban lura ba haka zan je sai na gama aiki in je website ina yake buɗe. To nan ma zan zo in yi pasting na username ɗin na database. Sai kuma nan password, shi ma password ga nan zan je in yi copy nashi in dawo in yi pasting. Na goge saboda haka zan koma can cikin notes ɗina inda na ajiye sai in yi copy. Ga nan na yi copy, zan koma can sai in saka. Ga nan na saka, na gama sa database da password. Sai kuma nan email, shi ma email ɗin a haka za ka zo ka goge ka saka naka wanda ka buɗe. To kun ga ko wannan da ina buɗewa da na taɓa delete sau biyu sai da column ɗin da yake gaba ya buɗe, saboda haka zan mayar da shi. To ka lura da kyau tun kamin ka goge ka tabbatar abin da ka gani, saboda kada ka goge wani abu ya goge baka san da gogewan shi ba. Yanzu zan zo shi ma wannan zan yi copy
sai in je da shi, in je in saka. To ga nan shi ma na sa, sai password. Dole ko gogewan sai ka yi a hankali kana gogewa ɗaya bayan ɗaya. To sai in zo in ɗauko wannan password ɗin. To ga nan na ɗauko shi ma na yi copy nashi. To na riga na sa, yanzu shi kenan zai saving. To don na riga na yi saving. To da zarar ka zo ka yi connecting website ɗinka shi kenan za ka ga cewa ka gama aikin ka na website. Idan ka je ka shiga website ɗinka za ka ga website ɗinka zai buɗe. Yanzu bari in je in shiga in ga website ɗina yanda zai kasance. Ga na domain ɗina yake, ga domain ɗina nan. So boom, muna shiga za ku ga website nan ya buɗe lafiya ƙalau. So amma sai dai maimakon ku ga international forest data sai kuka ga sunan script ma Mustapha. To yanzu zan nuna muku yanda za ku yi domin ku caccanza duka wa'innan abubuwan su koma naku. Kamar yadda za ka gani idan ka shigo register za ka ga website ɗin ya buɗe ma inda za ka yi register. Za ku ga nan ga register nan, ga login nan, duka mun riga mun gama aiki. So abin da za mu yi yanzu za mu koma home page ɗin muke so mu gyara domin ya dawo exactly na website ɗin da muke aiki a kai yanzu. So abin da za ka yi shi ne za ka sake dawowa cikin ainihin file manager ɗinka kamar haka. Idan ka sake dawowa cikin file manager, in ka duba za ka ga in ka shiga file manager ka zo ka shiga public_html ya buɗe ma. Daga nan cikin folders na script ɗin idan ka duba daga ƙasa za ka ga inda aka rubuta index.php. To wannan index.php ɗin nan shi za ka yi edit domin ka je, shi za ka shiga edit kamar yadda za ku gani mun shigo edit, mun sake confirming edit. To a wannan gurin a nan za ka canza duk wasu bayanai da ka gani a wancan home page domin su dawo naka. Kamar yadda za ku gani wannan home page ɗin ko ina ma Mustapha aka rubuta. To idan kana so ka canza wannan ma Mustapha ɗin zuwa website naka, abin da za ka yi zuwa sunan website naka, abin da za ka yi za ka zo nan daga sama za ka ga wannan search ɗin. Idan da kwamfuta ne kawai za ka yi Ctrl+R zai baka, amma da yake da waya muke amfani to dole za mu taɓa wannan search ɗin domin mu yi searching manually. Da zarar ka taɓa wannan search ɗin sai ka zo ka rubuta MaMustapha. Da zarar ka rubuta MaMustapha idan ka dawo za ka ga duk wani guri inda aka rubuta MaMustapha a yi ma highlighting ɗin shi, sai ka zo kawai ka taɓa select all. Da zarar ka taɓa select all ɗin nan shi kenan an riga an yi ma highlighting duk wani guri cikin wannan inda aka rubuta MaMustapha an yi ma highlighting ɗin shi. One time za ka iya canza su kamar yadda za ka gani, kawai za ka rubuta international sai ka rubuta sunan website ɗin kamar yadda za ka gani. Yanzu zan rubuta international forex data. Bari in ɗan zo in ɗan sa shi da in ɗan sa first letters da capital letters saboda su ban ma'ana. To bari mu bar shi haka kawai. Kamar yadda za ka gani ga nan. To yanzu kawai abin da za mu yi saving za mu yi. Da zarar ka yi saving in ka dawo ka yi refresh za ka ga duka ko ina ya koma international forex data kamar yadda za ku gani. Sai ka duk wani guri inda aka rubuta za ku ga ya koma international forex data. To haka kai ma idan website ɗinka kawai za ka sa wannan sunan domin ya canza ma ya koma zuwa website ɗinka. To sai kuma abu na gaba da za mu yi, tunda mun riga mun canza suna, sai kuma daga ƙasa in kuka duba za ku ga akwai address. Za ku ga akwai address kamar haka, location, phone number, email. To su ma wannan idan kana so ka canza su ka sa naka, abin da za ka yi duka a nan za ka shigo, za ka dawo cikin index.php ɗin nan sai ka yi scrolling ka je ƙasa, ka je ƙasa, ka je ƙasa. Kana duba step by step kana yi ƙasa. To idan kana yi ƙasa step by step za ka kawo, za ka ga gurin da inda za ka canza wannan bayanan ka sa naka. To kamar yadda za ka gani idan ka yi ƙasa za ka ga
an zo a ga nan an zo about us. Idan kun duba za ku ga layi na 1022. In kun duba nan za ku ga layi na 1022. A nan za ka ga inda za ka sa location naka. Kamar misali wannan location nashi Kano ne. So bari in je in duba bayanan shi mai wannan website. So location nashi yana Takai local government Kano. Saboda haka zan zo zan rubuta mai sunan nashi location. Da Takai local government Kano. To sai nan sai a sa mai number shi a nan. Bari in je in yi copy number shi sai in zo in saka mai a nan. Gani ina gurin number yake. Ya sake dawowa da ni baya. To wannan daidai haka za ku yi, ko ban yi ba ko ban ƙarasa aikin ba, kun riga kun fahimci bayanin da nake so in yi, kuma na san za ku iya ƙarasawa. Bidiyo na har ya kai minti 30, kuma an limit ɗin time ɗin da nake so tsayin bidiyon ya tsaya. To wannan shine yanda za ku yi ku ƙarasa setting na shi wannan home page ɗin. Bari in yi skipping sai in. To kamar yadda za ku gani, in kun duba za ku ga ga nan an sa mai local government ɗi ne, number waya da kuma Gmail kamar yadda za ku gani. To shikenan, da zaran ka gama wannan za ka zo kawai ka yi save changes. Kun lura da inda wannan save changes ɗin yake daga sama wannan angle ɗin. To nan za ka yi, da zaran ka yi save changes, in abun mu koma ne mu yi refresh. In abun mu koma ne mu yi refresh, za ku ga bari mu yi refresh. Za ku ga ga nan wannan bayanan sun canza sun koma na mai wannan website ɗin, wannan bayanan. To sai kuma me ya rage wanda ba mu canza ba a wannan gurin? Abin da ya rage wanda ba mu canza ba shine wannan logo. To shi kuma wannan logo ina za ka je ka canza shi? Har wa yau za ka sake dawowa cikin file manager naka. Idan ka dawo cikin file manager naka, za ka zo ka sake shigowa ka taɓa plus ɗin nan na public_html. Za ka ga folder da aka samu assets, sai ka shiga. Idan ka shiga wannan folder na assets za ka ga img, sai ka shiga wannan img ɗin ka taɓa jikin folder img, za ka ga ya buɗe ma guri kamar haka. To idan ka duba akwai foldoji guda uku waɗanda akwai file guda uku waɗanda za ka goge su, sai ka sa logon ka kai rename ɗin shi. Kamar misali wannan shine folder na farko 5icon.png, sai logo dark 5icon.png, sai logo dark.png, sai logo icon dark.png. To waɗannan duka goge su za ka yi. Idan ka goge su za ka sa logon ka sai ka yi rename ɗin shi ya koma zuwa haka. Misali yanzu time ɗina ya riga ya tafi, to yanzu zan goge wannan 5icon ɗin nan, zan goge shi, bana buƙatar shi ko a trash. Da zarar na goge shi sai in zo in taɓa upload. Sai in zo in taɓa upload, sai in zo image. Misali zan iya shigowa gallery inda zan fi gane. To kamar yadda za ka gani wannan hoton na farko shine logon wannan website. Sai in zo na yi upload ɗin shi. To kamar yadda kuka ga na yi uploading nashi, za ku ga ai ga nan ko, da na yi uploading zan zo in yi rename. Zan zo in yi rename sai in sa mai 5icon.png.
za ku ga kamar yadda na sa mai haka na yi rename. So kamar yadda na sa shi na yi rename, haka za ka sake komawa ka sake shiga upload, ka sake uploading ɗin hoto, ka goge wannan ka sa mai hoton da kai uploading logo dark icon. Haka za ka tsara next ka goge wannan shi ma ka sa mai logo dark icon. So ba na son bidiyon nan ya wuce har ma ya kai 35 minutes inda nake magana, so ba na so ya wuce 40 minutes, saboda haka na san wannan bayanan da nake yi su ma za ku gamsu da su, so bari in ɗan skipping sai in ƙarasa sauran. Yawwa, to kamar yadda za ku gani bancin mun riga mun gama editing mun gama rename ɗin wannan file ɗin, idan muka dawo home page muka yi refresh, to yanzu ba zai canza ba saboda yanzu amma yanzu na riga na canza. To yanzu na yi refresh za ku ga bai canza ba, amma zuwa anjima kaɗan idan na fita na sake dawowa logon zai canza, wancan hoton da na sa shi zai replacing a nan gurin. To wannan kenan. So yanzu mun riga mun gama za mu shiga mai register sai mu gani yanda cikin website ɗin zai kasance. Kamar yadda za ku gani, shi kenan na mai register. To ga nan registration successful, kamar yadda za ku gani website ɗin mu jira ya buɗe. Kamar yadda za ku gani za ku ga website ɗin ya buɗe kamar haka. So yanzu abin da ya rage mana shine wannan gurin, wannan sunan na sama da aka rubuta Ma Mustapha, shine abin da ya rage mana, wannan sunan mu canza shi, sai kuma wannan home page mu mayar da shi exactly kamar yadda kuka ga na yi misali a bidiyo na farko. So bari mu koma, yanda za ka yi ka canza wannan sunan da yake a nan sama, shi ma za ka koma a ainihin file manager naka. Idan ka koma ainihin file manager naka za ka shigo public_html, sai ka zo ka taɓa wannan folder na core kamar yadda za ku gani. Idan ka taɓa wannan folder na core za ka zo nan za ka ga nan inda aka sa site.php, wannan file da aka sa site.php shi za ka yi edit. Idan ka zo ka taɓa edit sai ka yi confirming edit ɗin da za ka yi, sai ka zo nan za ku ga guri na layi na sama an rubuta Ma Mustapha. To a nan gurin nan za ka rubuta sunan website ɗinka. Misali na rubuta yanzu wannan International Forest ɗin, shikenan zan yi saving. To da zarar na koma home page ɗina na edit, za ku ga wannan gurin ya canza ya koma International Forest. Bari mu dawo da shi mobile view domin ku gani yanda abin yake. Da kamar yadda za ku gani. To yanzu sai kuma ina za mu je inda za mu mayar da home page ɗin nan ya dawo namu. So abin da za ka yi shine za ka je admin dashboard. Yanda za ka shiga admin dashboard naka, za ka sa domain naka kamar yadda za ku gani internationalforest.com.ng/admin. To kai ma za ka sa domain naka sai ka sa /admin. Za ka sa sunan website naka .com.ng sai ka sa /admin. Wannan shi zai kawo ka admin dashboard kamar haka. Wannan admin dashboard ɗin a nan ake controlling duk wani abu da yake gudana a website naka. So a bidiyo na gaba za mu yi bayanin yanda ake control na wannan admin dashboard naka da kuma sauran saite-saite. Kamar yadda za ku gani yanzu mun shigo admin dashboard. Abu ɗaya ne za mu yi a nan cikin admin dashboard, mu tsayar da bidiyon mu, kun ga kamar yadda za ku gani ga yanan logon ya zo a nan. To ko a can in mun koma za ku iya ganin ya zo. To abin da za ka yi kawai shine za ka zo ka shiga, bari mu refresh. Za ka zo ka shiga wannan configuration, sai ka shiga website style. Idan ka shiga website style ga kaloli nan za ka iya zaɓen duk kalar da kake so ka sa ma website ɗinka. Misali wannan kala, mai saving. Sai ka zo wannan gurin option na ƙasa za ka ga home page 4, sai ka dawo da shi home page 2. Da zarar ka dawo da shi home page 2 to shikenan zai ba mu kalan home page ɗin da muke buƙata kamar yadda za ku gani. Wannan shine home page ɗin da muke buƙata, website ɗinmu ya riga ya kammala. So a bidiyo na gaba za mu yi muku bayani yadda za ku saita admin dashboard naku domin website ɗinku ya fara aiki. To kamar yadda za ku gani exactly wannan shine website ɗin da muka nuna tun farko.
muka ce za mu guiding ɗinku yanda za ku ƙirƙira kuma naku website ɗin. So wannan kenan. So duk wanda yake buƙatan ya mallaki nashi website zai iya mana magana mu haɗa mai website, ko kuma wanda yake buƙatan zai haɗa da kanshi za ka yi mana magana domin mu saida ma template script wanda za ka yi amfani da shi domin kai ma ka haɗa naka BT website. So wannan kenan, mun gode da kasancewa tare da mu. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana liking kuma ku yi comment, ku yi sharing domin wasu amfana. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Domin ƙarin bayani ku duba a description ko kuma a first comment za ku ga bayananmu ko kuma link wanda zai kai ku direct WhatsApp inda za ku yi magana da mu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.